wallahi ke ya ke dan Allah za ku tsaya da Allah ke ya da Allah Idris ba ki labarin da wannan wannan nasa wallahi dan tsaki da Allah wai ke saboda rashin mutunci ai ban hijaban makaranta ba to me to shi ke Allah ai gaskiya ce da sai a faɗa tsaya an ba ku wani labari dan Allah wai ba ku ga wannan malam Ibrahim din ba au kullun da me kaya ke dan tsaya ki ce mu wannan malamin dan gajere uwa inuwa ba ta shi mana na shiga kullum dan gajere ka dubu ga takalmi daya to shi kenan duk wanda bai tusan duk wanda ya tusan ne in dai bai kukan dan akuya ba to bala'in duniya da fara a kansa. kiko ce